da aka mu zama masu gaskiya. Allah yana son masu gaskiya. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya dan Allah yana son su. Sannan ƙarya kuma manzo Allah yana gaya mana kofa ce daga kofofin wuta. Sannan babu sharri mafi girma a duniya. Duk sharrin duniya babu sharri mafi girma sama da ƙarya. Duk wani laifi da ɗan adam yake yi bai kai ƙarya ba. Saboda babu zunubin da za ka aikata ƙarya ba ta shiga ciki ba. In dai abin zunubi ne to dole sai ƙarya ta shiga ciki. Idan mashayin giya ne kai sai ka yi ƙarya. Idan ɗan caca ne kai sai ka yi ƙarya. In mazinaci ne kai sai ka yi ƙarya. An gane? Idan maciyin riba ne kai sai ka yi ƙarya. In maciyin amana ne sai duk laifin duniya, duk zunubin duniya da ka sani da ƙarya tana shiga cikinsa. An gane? Shi yasa sahabin nan da izo gurin manzon Allah yace ya Rasulullah ina so na musulunta amma kuma ni ina da wasu laifuka da bana son na daina. Manzon Allah ya ce wa ina laifuka ne? Yace na farko dai akwai ƙarya, akwai zina, akwai shan giya, akwai caca, akwai sata, ko ba gaba duk waɗannan laifuka na ne, amma an ce musulunci ya hana shi, kuma in dai ba zai wannan ba gaskiya shi ba zai musulunta ba. Sai wanda Allah ce a to ai shi musulunci ai kofar tuba ne, min yadda zo ka karɓi imani, karɓi kalmar imani, duk waɗannan laifukan naka ka je ka yi su, amma yadda da Allah. Sai mutumin nan ki karɓi kalmar shahada, yi imani da Allah, yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina zaune a fadar annabi. Kafin ya tafi sai imani ya fara aikinsa. Ka san shi imani wannan kalmar ta la ilaha illallah, wannan kalmar da kake faɗa ta Muhammadu Rasulullahi, wanda Allah ce ita ce take goge maka zuciya, ta raba ka da munafunci, ta raba ka da kokonto, ta raba ka da kafirci, ta raba ka da hassada, ta raba ka da ƙarya, ta raba ka da gaba, ta raba ka da kaza. In dai kana faɗin la ilaha illallah to zuciyar kuma tana wankewa. To da la ilaha illallah ta fara ratsa shi, da manzon Allah ya wayo sai ta dashi a cikin laifukan nan naka da kace ba za ka daina ba, wanda guda ɗaya za ka duba a ciki ka yi min alƙawarin ba za ka kuma yi ba. Mutumin nan ya tsaya yi tunani ga cikin laifukan nan wanne zan wa annaba alƙawari kuwa. Da ya sai ɗan ko Rasulullahi na yi wa Allah alƙawari, na maka alƙawari da kai ba zan kuma yin ƙarya ba. Don Allah ya tunani sai ka sai an jima aka yi sallama ita. Mutumin ka da ita bi ije isa lallaba yi sata, ya ɗauko kayan sata ito da shi, sai zai ajiya ga wani to ga shi da mun sato. Ije to yanzu wannan idan na je zan sai da shi dole sai na yi ƙarya, ne kuma ne wa Allah alƙawari, ne wa annabi alƙawari ba zan kuma yin ƙarya ba. Yanzu in na kai kasuwa ka ce wannan kayan waye, in na ce nawa ne na yi ƙarya, idan kuma na ce satowa dai asiri na ya tono. To yanzu yaya za a yi kenan? Sai ya ɗauki kayan sata sai ya jefa gidan da ya sami da Allah ga kayan kuma an daina satarwa da kai. Ko ba gaba? Saboda dole sata sai ta ja an yi ƙarya. To da haka wannan ƙaryar ita ce ta raba shi da sata, ta raba shi da zina, ta raba shi da caca, ta raba shi da dukkan waɗancan miyagun ayyukan. Aka wayi gari ya kuma mutumin kirki. Bakan fasibun abahadihi wa salihu. Da yawa akan samu mutane maƙarnata sai suka wayi gari a gaban manzon Allah sun koma mutanen kirki. Wallahi abuwa idan dai har za ka dinga zuwa wurin da ake karanta hadisin manzon Allah komai ta ƙadaranci